Ya mu maganganu sun bada gari an ce kai ne ka kalli matar sarki. Lalawa ne na kalli matar sarki. To da kaga ta me kace mata? Ja na ce mata wannan uban ciki tulaki kamar kabilun nan masu sai da garin kwaki. To sarki ka ji abin da ya mu ce mata. Da yau da gobe da jibi ba za ka kwan a gida. To idan bai yi bayani ba me za ka yi mashi? Farko ban ka samar kwalba. To an ce wai ka ci mata kugun ta mai zubin kura ne. An ce mata kugun ta mai zubin kura. Ita wa din. Ku ci gaba da bayani muna jin ka. Yanzu zane jikon da za ta zamge magare. Me kake nufi da haka? Ka sani a fushi bayi manta zanen kwarya. To kamar ya kenan. Ya ga leda ko da gare da bai daɗi ba. Yanzu me za ka yi wa sarki? In kunce kulli ba shawara nake nema ba. Sarki yanzu me za ka ce? Ni shugaba ne ai ba faɗa nake nema ba. Kana jin abin da sarki ya ce ko? Sarki me ya muke nufi da haka? Ba shi ya kalli matata ba.